ta Juma'a da muka yi yanzu karɓaɓɓiya ce albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan buƙatu albarka annabi. Kamar yadda muke wannan littafi na Ashifa bi tarifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan littafi yana gwada mana girman annabi sallallahu alaihi wasallam da martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dala kori wannan da darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na babban malamin musulunci Abul Fadl Iyad bin Musa Al-Yasubi, wanda mu a Hausa muka fi saninsa da Alƙali Iyal. To a wannan juma'a ta yau, wanda mun daɗe ba mu yi ba insha Allah saboda zuwa aikin hajji ya ɗan tsare, so za mu tashi a fasali na 7 insha Allah, wanda wannan fasali da za mu tashi kun san yana ɗaukan dukkan wani abu da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mana bayani akan girman manzon Allah da dukkan abin da ya shafi janabin manzo Allah. Abin da yasa yan uwa ake ta jan hankalin mutane, musamman a wannan ƙasan da muke ciki yau, mun ɗan shiga wani irin hali na Allah ya jarrabe mu da wasu mutane wanda wato suna da kishi kan taɓa girman annabi da janabin manzo Allah. Haka Allah kuma ya jarrabe mu a Najeriya, a kuma yankin musulmai, ba a yankin Abekuta ko a yankin Enugu ko a yankin Niger Delta ba, a yankin arewacin Najeriya. Zaka ga dan musulmi, dan Bahaushe musulmi wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma sai kaga abun mamaki, duk wani daraja da za a jingina wa annabi, yanda ka san in kana neman bacin rai tsakaninka kai da shi ku yi yaƙi kace nace, to kace manzo Allah ya kai. Kana cewa annabi bai kai ba, to yanzu zaka ga annabi bai kai ba zai ji daɗi. In ka ce annabi ya kai kaza kuma yanzu zai dawo da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, zaka ji sun ce a ƙarya ne, bai gani ba. Me rabuwan kan annabi ya ga Allah? Annabi ba mutum ne irin ka ba, ƙarya ne, mutum ne kama na gaske fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayensa yan aljanna ne, ƙarya ne, iyayensa ba yan aljanna bane, haka suke fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, ƙarya ne, bai da shi. Ka rasa dai musulmi duk abin da aka jingina wa na manzo Allah, inda zaka jingina wa annabi wata falala, to shikenan ka nemi tashi hankali tsakanin ka kai da shi. To wannan littafi yana da matukar muhimmanci ga musulmi ya dinga sauraron sa, domin zai zamanto masa antivirus da zai dinga tsare zuciyarsa, irin waɗannan abubuwan ba za su dinga shiga ciki ba. Kai masu yarda kuɗin nan ku yi shiru, ku bar mana surutu. Sai ya ce alfasulu sabi, to fasali na 7 din nan malam sai ya ce zai maka bayani akan halatuhu sallallahu alaihi wa sallam fi daruriyat, ya halin manzon Allah yake kasancewa akan ad-daruriyat. In an ce ad-daruriyat, abinda dan adam yana bukatan dole sai ya yi su, kaman cin abinci. A cikin mu waye zai rayu ba cin abinci? Babu ko? Waye zai rayu ya ce ni na bar bacci? Kaga zaka jawo kanka matsala. Waye zai rayu ya ce ya bar shiga bayan gida? Waye zai rayu ya ce ya bar shan ruwa? Kaga wannan duka ba zai yi ba. To manzon Allah ya halinsa yake, domin yana ɗaya daga cikin illar da musamman su waɗanda suke da ɗan wato ciwo na rashin ganin girman manzon Allah, abin da yake damun su, in ka ce musu manzon Allah mutum ne ba kaman su ba, sai su ce a ya mutum ba kamana ba, ina cin abinci yana cin abinci, ina shan ruwa yana shan ruwa, ina bacci yana bacci, ai mutum ne kamana. To kaga wannan fikirar taka bayi da bambanci da fikiran kafirai, saboda su suke faɗa mali hadar rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi bil aswaq. Ya za a ce annabi ne wannan amma yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, gashi kuma a cikin kasuwanni yana tafiya. To amma yan uwa, bari ku ji wannan karatun yana da kyau, duk masoyin manzo Allah ya fahimce shi da kyau, a fahimta da kyau. In ka ji an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, to manzon Allah ya ci abinci ne in ji malamai domin ya koya maka ya ake cin abinci. Dan in manzon Allah bai ci abinci ba, sai ya zama in ka ga dama da kafafuwanka zaka dinga cin abinci, ko da hannun hagu zaka ci abinci. Amma da manzon Allah ya ci abinci, sai muka koyi cin abinci daga jikin cin abincin manzon Allah. An fahimci wannan? Da haka musulmi baya kallon manzon Allah ya ci abinci, ni na ci abinci da ni da shi mun zama ɗaya. A'a, sai dai ya kalla manzon Allah ya ci abinci, to bari koyi cin abinci daga cikin cin abincin Annabi Muhammad. Fahimtum?
manzo Allah yayi bacci, to baka zuwa ka ce ai ni ma ina bacci tunda manzo Allah yayi bacci da ni da shi mun zama ɗaya. A'a, manzon Allah yayi bacci ne dan ka koyi ya ake bacci kai. Sai yasa zaka ga in zaka yi bacci akwai addu'an bacci, kaga ka koyi bacci daga baccin annabi. In ka tashi ga addu'an tashi daga bacci, kaga ka koyi addu'an tashi daga bacci daga baccin annabi. Ba wai da kai da annabi kun zama ɗaya ba dan yayi bacci. Interview a lura da kyau. Manzo Allah ya shiga bayan gida, kai ma ka shiga bayan gida, kar ka zo ka ce a tunda yana shiga bayan gida ni ma yana shiga bayan gida da ni da shi mun zama ɗaya, zaka zama kafiri. Abinda ake so, to annabi ya shiga bayan gida, to yanzu bari in koya wa kaina ya ake shiga bayan gida daga shiga bayan gidan manzon Allah. Da haka ashe in zai shiga da hagu, in zai shiga zai ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is, in ya fito zai ce ghufranaka alhamdulillahi alladhi asaba anil asawa afani. Kaga ka koyi shiga bayan gida daga shiga bayan gidan annabi. Kaga haka musulmi ya kamata ya sawwara manzon Allah. Motsin annabi duk kankantansa duk girmansa makaranta ne. Baka daukan motsin manzon Allah sai ka ce to ya motsa ni ma na motsa mun zama daya. An gane? Karka kalli manzon Allah, annabi yana da hannu biyu, ni ma ina da hannu biyu, da ni da manzon Allah mun zama daya, yana da yatsu biyar ina da yatsu biyar, sai ka ce da kai da shi kun zama daya. Ka fara zagin kanka, saboda daga ka kalla dan hannu biyu da yatsu biyar yace kace ka zama daya da annabi. To zaka kalla biri ma hannunsa biyu ne, yatsunsa biyar irin naka 10 cir, kai da shi daya ne? Kaga ba ku zama daya ba. To da haka ba za ka zama daya da annabi ba. Sai yasa za ku ga a lura yan uwa, duk ayoyi, wannan ayar ka je ka duba daga Fatiha har Nasi, daga Fatiha har Nasi, ko maka irin tamu ta Hausawa suka ce daga Bakara har Nasi. Ka san zato ake Bakara ita ce surar farko, a sura ta biyu ce, to Fatiha ita ce surar farko. To daga Fatiha har Nasi in ka duba duk gurin da kaga Allah ya ce wa annabi mutum iri na, Allah yana maganan annabi yana cewa mutum iri na, to ɗayan biyu ne, ba na uku. In ma ya zamana annabin nan yana gaya wa kafirai, qul inna ma ana basharun mislukum, amma ina da bambanci da ku, yuha ilayya. Mutum ne ni irin ku, amma fa kafirai yake gayawa, amma ana mun wayi, kaga sai ya bambanta da su. Ko kuma ya zamana cewa su kafiran ne suke cewa annabin ma naraka illa basharan mithlana, kai fa mutum ne irin mu. In ma dai kaga annabin yana gaya wa kafirai ni mutum ne irin ku, in ma kafiran su suke cewa annabin kai mutum ne irin mu. Amma ba za ka taba gani ba gurin da Allah ya ajiye mu'minai, sayyidina Abubakar, sayyidina Ali, sayyidina Umaru, sayyidina Uthman, a ajiye su a ce musu annabi mutum ne irin ku, ba taba yi ba. Sai yasa zaka ga Bukhari hadisin sayyidatuna Aisha, hadisin sayyidina Abdullahi bin Abbas, hadisin Abu Huraira, hadisin Anas ibn Malik, gurare da dama manzo Allah zaka ji a wani guri yana cewa ana lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin hay'anku ba. Saboda wata rana manzo Allah yana azumi, kwana biyu bai ci abinci ba, sahabbai sai suka ce bari mu yi koyi da kai, bari mu yi koyi da kai ya Rasulullahi. Sai suka ki cin abinci, wannan sai ya faɗi ya suma, wannan sai ya faɗi ya suma. Manzo Allah ya ce musu ku karya, abdiru ku ci abinci, kar ku ga bana ci. Kawai annabi ya ce to bari gwada muku ni ba irin ku bane. Annabi sai ya ki ya ci abinci kwana ɗaya, kwana biyu, ana ta tafiya, kwana na uku kawai sai aka ga sabon wata. Manzo Allah ya ce da ba dan an ga sabon wata ba da zan yi ta zama bana cin abinci, sai na gwada muku ni ba mutum ne irin ku ba. Kaga yanda yake wannan magana da masu imani kenan, wancan da kafirai yake, kai ba kafiri bane. Hadisin sayyidina Anas bin Malik zaka ji yana cewa manzo Allah yana cewa ayyukum misli, a cikin ku waye irina, yana tambayin sahabbai ayyukum misli, a cikin ku waye irina. Kar kuma ka zo ka ce a irina na wajen daraja, ba akan daraja ne wai annabi yake magana ba, yana magana ne akan biniyar shakaliya. Lastu ka mislikum, a hay'a na biniya na ni ba irin ku bane, saboda fa inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini. Annabi ya ce ubangiji ne yake ciyar da ni yake shayar da ni, ya yake ciyar da shi yake shayar da shi, Allahu a'lam. Amma da yan uwa yana ɗaya daga cikin babban muhadara, kar ka yadda kana musulmi a dinga suranta maka da kai da annabi da ɗaya ne. Wannan kofar ta cewa manzo Allah mutum ne kaman kowa, ita ce kofa mafi girma da ta buɗe wa wasu daga cikin musulmai, musamman wahabiyawa. Wannan kofar ita ta halaka su. Da za su kulle ta kirif
su daina kallon annabi mutum kamar su, wallahi da sun kubuta. Wannan kofa kawai za su kulle, amma manzo Allah zaka ji har a littattafan su wani guri suna faɗa ma me bambancin sa da mu, bai da bambanci da mu sai wahayi kawai, da wahayi ya fi mu. Annabi da wahayi ya fi ka. Wallahi da sahabbai za su ji wannan, sayyidina Abubakar ya taso ya ji kana faɗan haka akan manzo Allah, wallahi sai yayi mutuwa na biyu. In irin su sayyidina Umar ne kuma kafin su mutu da kuma tare filla kanka za su, wallahi za su fille kanka. Kana yi wasa da annabi mutum ne ba aljani bane, annabi mutum ne ba mala'ika bane, amma irinka kan ƙarya ne. Irinka kan ba irinka bane sallallahu alaihi wasallam. Falaysa bi shibhil mustafa ghairu ainihi, ba mai kama da annabi sai annabi, shi dai yana kama da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine malai yake faɗa yake ce ma halatuhu, halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fid daruriyat, cikin ad-daruriyat, abinda suka zamanto dole, ci sha shiga bayan gida, tafiya kasuwa, bacci da sauransu. Sai ya ce wa amma ma tad'u daruratul hayati ilaihi, amma kun ga abinda darurar rayuwa sun sa dole dan adam sai ya buƙaci wannan abin, mimma fassalnahu, daga abinda muka fassale shi muka yi masa dalla dalla, fa ala salasati adru, malai yace to sun kaskashi uku. Abubuwan da mutum yake bukata na dole na rayuwa sun kaskashi uku. Akwai darbun alfadulu fi qillatihi, akwai nau'i na farko alfadulu, falala yana cikin fi qillatihi, cikin karanta shi. Akwai abin da in kana so ka zamanto mutum a rayuwa dole ne sai ka rayu da shi, abinci sai ka ci, ruwa sai ka sha, bacci sai ka sha, sai ka yi, kaga wannan dole ne. Malai yace to akwai nau'in irin waɗannan abubuwan da alfadulu, girma da daraja yana cikin fi qillatihi, ka karanta su, karka yawaita su. Wa darbun, akwai wani nau'in da kuma alfadulu, falala fi kathratihi, cikin yawan yin sa ne, ka yawaita shi anan falala take fita. Wa darbun, akwai wani nau'i kuma takhtaliful ahwalu fihi, hali yana sassabawa, wani lokaci ana son ka yawaita, wani lokaci ana son ka karanta. Sai ya ce fa amma matamadduhu wal kamalu bi qillatihi, amma abinda wato saboda karanta shi za a samu daraja, za a samu yabo, ana son ka karanta shi a rayuwanka, amma dole ne sai ka yi shi, amma ana so ka karanta ittifaqan. Yace wannan an yi ittifaqi, wa ala kulli halin, kuma a kowane hali ana son ka karanta shi, adatan a al'adance ma ya tabbatar ana son ka karanta wannan abun kana son ka zama cikakken mutum. Wa shari'atan, haka shari'a ta tabbatar ma in kana so ka karanta, in kana so ka zama babban mutum ka karanta wannan abun. Sai ya ce kal giza'i wan naumi, kaman cin abinci da bacci, wannan ana son dan adam ka karanta, ba a son kai kullun ka zamanto bawan ciki da bawan katifa, kawai na ci na koshi sai bacci. Wannan dan adam na zai ji, kuma wannan kai ka riga ka da ni da ku za mu yadda al'ada, ai duk wanda zai dinga ci kawai kullun sai dai ya cika cikinsa ya take ya kwanta akan katifa, kila in yau ya cika cikinsa ya take ya kwanta akan katifa, ba lallai gobe ya samu abin da zai cika cikinsa ba kuma. Haka ne ko? To wannan ana son a karanta su, ma'ana za mu zo mu gani a gaba manzon Allah yana karanta wannan abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'adansa in ya zo cin abinci haka yake yi, in ya wanke 10 sallallahu alaihi wasallam sai ya tsoma 3, waɗannan yatsun da babban yatsan nan da sababa wannan wanda muke tahiya da ita da alwusda ya tsakiya, da su manzo Allah yake cin abinci. In yayi haka ya dauka loma daya sallallahu alaihi wasallam, yayi bismillah ya ci, na biyu na uku manzo Allah sai ya cire hannunsa. Haka yake. Kaga sabanin ni da kai, ni idan na wanke 10 sai in tsoma 5, wani sa'in 10 ma nake tsoma, musamman inda nama zan masa kamu haka. To manzo Allah baya haka, shi in ya wanke 10 sai ya tsoma 3, kuma in yayi loma 3 sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya koshi. To daga nan ake fara gano cikakken namiji, saboda al'ada ya gwada inda zaka dinga cin abinci zaka zama to mai kasala, mai ganda, ya kamata ka dinga bawa kanka haƙƙinsa daidai gwargwado, ba kuma an ce wai kai ta zama da yunwa irin wannan zamanin da mun riga mun ci chemical di ya bata mana jiki, in ka zauna da yunwan kuma olsa ta zo ta mangare ka. Ba haka ba, ka ci daidai gwargwado, amma kar ka yi ci na haɗama sai ka ji kayi da dal, musamman da azumi. In kana lura da halin wasu
ana shan ruwa zaka ga wasu mutane sun zo, to a kawo kunun nan a aji, ga kosai a nan, ga dankali a nan, ga shinkafa a nan, ga tuwo, duk kai kadai ina zaka kai ka ce dama yayi azumin da fushi, to an sa ni yunwar rana barin fanshi. An gane, to ana so mutum ya dinga daidaita al'amuransa wajen ci. Kalgiza'i abinci ana son a takaita. Haka manzo Allah yake, sunnarsa kenan. Annabi baya, ya faɗa zamu zo mu gani a hadisi na gaba, annabi yana raba cikinsa kashi 3 ko? Haka yace kuma mumini yayi. Ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya kuma na numfashi, iska, ka sha iska. Amma in ka cike, wani in ya tashi sai ya cike dam, ruwan ma ya kaji yana tura shi da ƙyar, numfashi kan ba muhalli. To wannan haka ana son a dinga rage bacci, yana daga cikin kamalan mutum da cikansa rage bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ji yana daga cikin abin da yake faɗa ma, yana cewa tanamu aini wala yanamu qalbi sallallahu alaihi wasallam. Yace ido na ne yake bacci, zuciya na yana rufe, amma ido na yana bacci amma zuciya ta fa ba ta bacci, inji manzo Allah. Kaga kai yanzu akwai wanda zai kwanta nan, in ya fara ya kwanta musamman yana gwarti, in wani abu ne ma sai kaga in waya ce misali a jikinsa, Allah ya kiyaye, sai a zo a zare, ba ma san an zare, ma san an zare ba saboda bacci yayi nauyi. Wasu ma sai ka ji sun ce suna cikin gida, barawo ya shiga har ya fita, ba su ma san ya shiga ba, bacci yayi nauyi. To manzo Allah baya haka, ana son a karanta yawan bacci. An gane, Laraba suna da karin maganan suka ce, man dalabal ula sahiran layali, wanda yake neman ɗaukaka sahiran layali, kai hira da daddare, kar ka zaman to kai kullun cikin bacci. Dare ana so ita ce wato madiyatul abdi, abin hawan bawa kenan dare. Dukkan wani wanda kaga ya zama wani abu, ka bincika zaka ga ba mai baccin dare bane, ko duniya yake nema. Yanzu in an ce maka suwaye irin masu kudin ƙasar nan, za a ce maka irin su Dangote, su Alhaji Abdulsamad Sheikh Isiyaka Rabiu Buwa. An gane, ga wanda ya rasu kwanan nan irin su Alhaji Aminu Dantata. Ka je ka binciki rayuwansu, inda zaka samu iyalansu. Ina mai rantsi maka da Allah, da wahala ka samu da daddare, wani kai lokacin da daddare ne ma lokacin kasuwansu, kafin a ce maka yayi bacci a 24 hours din nan, a ce maka yayi baccin awa 5 da wahala, saboda sun ɗauki lokaci abu ne mai tsada. So wannan duniya fa suke nema, to ya wanda yake neman lahira. Sai yasa zaka ga Qur'ani yana faɗa daga cikin sifofin bayin Allah, ta tajafa junubuhum anil madaji'i, kuyabansu suna gudun guraren kwanciyansu. Mutum in yana bacci zuciyarsa tana mutuwa. Sai yasa duk abin da kuke nema, in kana neman Allah ya maka wani abu, ka nema cikin dare, ka rage bacci kawai. Aure kake nema, to tashi cikin dare kai ta addu'a, kai istikharar da manzo Allah ya bayar. Kasuwanci kake so Allah ya buɗa maka, ku yi hira, kai hira da Allah cikin dare, kai ta roƙonsa. Karanta Qur'ani, ayi ta addu'o'i, duk bukatar da kake so, in kana so ka harbo ta a fada Allah, to cikin dare ake samu. Cikin dare ka rage bacci. In ma za ka yi bacci, yana daga cikin hikimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda yana da kyau yan uwa yanzu yawanci mu kula da irin wannan. Abin da yake damu mu shine rashin tsayi da lokaci. Lokaci yana mana iddirabi. Zaka zo yanzu ka dan yi wani abu ka gaji, da daddare in ka zo, musamman yanzu zamanin waya, sai ka ga an dauki waya ana ta dannawa 11, 12, karfe 1, sannan sai ka kwanta. To zai yi wahala ka iya tashin dare dai ba ni ikon Allah ba. Kai tashin asuba ma, sallar asuba ma sai ta gagare ka in baka yi wasa ba, sai ka gagara sallan asuba. To manzo Allah yana daga cikin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, ana yin sallan isha'i, immediately ana sallan isha'i manzo Allah zai kwanta. Ana sallan isha'i annabi sai ya shiga, sai ya kwanta sallallahu alaihi wasallam, sai dan samu qistan min raha, sai kaga ya huta. Da daddare kawai sai kaga manzo Allah ya tashi da nishadi, shikenan sai ayi ta ibada kuma, ayi ta ibada. An dan yi ibada kuma sai a dan huta. Can ana kiran as-salatu kuma sai kaga zumbur ya tashi, sai masallaci. To yana da kyau mu seta lokacin mu, inda hali mutum zai iya, dai ba wani larura ba, isha'i yana yi ka kwanta kai bacci. In Allah da ka kwanta din nan, zaka ga daga karfe 8 duk baccin ka dai 8, 9, 10, 11, 12, karfe 1, karfe 2, ka gashi ma karfe 3, baccin awa 8 ya same ka. To in Allah da baccin awa 8 din nan, karfe 3 in ka tashi zaka ga ka samu nishadi. Karfe 3, 4 zaka ga kana nafilolinka kuma daidai gabar da ake so mumini yayi addu'a kenan, sulusul lailil akhir. Sai kaga kai ta
addu'o'i, kayi nafila, kayi karatun Qur'ani, kan ka ce me sai ka ji an kira as-salatu. To ba inda za ka ji an kira as-salatu ka kwanta. Sai kai sallan asuban ka sai ka dawo, inda hali kar ka koma bacci bayan sallan asuba. Bacci bayan sallan asuba yana jawo talauci. Kar ka koma, ka zauna karatun Qur'ani, zikiri, hailala, kayi lazumanka. Rana tana fitowa in ba yanda za ka je to sai ka kwanta. Sai ka ɗan biya shi ma irin zuwa 11 sai ka tashi sai ka kama harkokinka. Haka mutum ya kamata ya duba rayuwarsa, kowa shi ya san kansa, ya san yadda zai tsara wa kansa. Ala ayi halin dai yana da kyau kamar yadda yake anan malam ya faɗa, karanta bacci. Ba a son mutum ya yawanta bacci. Malam ya ce walam tazalil arabu wal hukama'u, larabawa da masu hikiman magana ba su gushe ba, tatamadahu bi qillatihima, suna yaban karancin wannan abu guda biyu din, karancin abinci da karancin bacci. Wata zummu bi kasratihima, suna sukan yawan yin su, suna sukan yawan bacci, suna sukan yawan cin abinci. Li'anna kasratal akli wa shurbi, domin yawaita cin abinci da yawan shaye-shaye, ba shaye-shaye irin namu na Hausa ba, ma'ana yawan shan ruwa ko wani abu, dalilun alan nahami, dalili ne da yake gwada zari. In kaga mutum yana yawan cin abinci to yana gwada mutum yana da zari. An san zari da Hausa ai. Wal hirsi, yana gwada yawan mutum ne mai yawan kwaɗayi. Wa sharahi, yana gwada mutum mai yawan haɗama ne. Wa galabati shahawati, sannan zaka samu mutum yana da galaba na sha'awa, so da yawa musamman samari a lura. Zaka ga akwai abin da suke kiran shi da larabci, wannan cutan da yake damun mutane din nan, mutum ya yi ta wasa da al'auransa, ko namiji ko mace, an bai da mata har sai ya fitar da maniyi. Allah ya sauke. To wannan zaka samu yawanci mutum yana yin wannan abin ne in an ci an ƙoshi. In mutum ya ci ya ƙoshi, shikenan sai kaga tunaninsa ya koma wani abu daban, kuma daga ciki ya ƙoshi kuma sai kaga al'aura. To idan ya zama na ba imani kuma sai kaga mutum ya kama yin wani abu daban. Allah ya tsare mu. To ƙoshi yakan jawo galabatu shahawati, sannan kuma yakan jawo yawan sha'awa, wanda yakan zamanto musabbibun limadarri dunya wal akhirah. Sha'awar nan kuma in ta zo ta yi maka yawa sai ta cutar da kai a duniyanka, sannan ta cutar da kai a lahiranka. Jalibul li adwa'il jasadi, yawan ƙoshi yakan jawo cututtuka a jiki. Wa khusaratin nafsi, takan zawo kaɓakar rai. Kaga mutum zuciyarsa ta zamanto ba ta da ƙwari akan bin Allah, ba ta da ƙwari wajen neman na kanta. Wamtila'id dimagi, ƙwaƙwalwar mutum takan toshe. In kana yawan cin abinci sai ka ɗinke cikinka, to akan samu imtila'ud dimagi. Wa qillatuhu kuma dalilun alal qana'ati, karanta cin abinci kuma wani dalili ne alal qana'ati da yake gwada wadatar zuci. Wa milkun nafsi, da mallakar rai, ma'ana zuciyarka. Kun san babban abin da yake halaka mu shine wannan ran. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Ita zuciya mai yawan umartan mutane ne da mummunan aiki sai wanda Allah ya ji kansa. To in kana son zuciyarka ta dinga umartanka da mummunan aiki, to ka dinga yawaita ci, kana ƙoshi. Ma'ana tun daga wajen ƙoshi ka saba mata fa, ita fa komai ka bata ta ci ta ƙoshi. Sayyidina Umaru radiyallahu anhu wardahu annabi amin. Wata rana aka kawo masa abinci, lokacin yana khalifan musulmi. Aka kawo ga nama, ga gurasa, ga meye, da aka jera shi a gaban sayyidina Umaru, sai ya ji cikinsa yana ƙugi. Almajiransa suka ce, sai muka ji da sahabbai suka ce, sai cikin sayyidina Umaru yana ƙuƙuƙuƙu saboda yunwa. Sayyidina Umaru ya kalli wannan abincin, kawai sai ya ce, qarqir ayyuhal badanu aw la tuqarqir, ya kai wannan ciki kayi kuka ko kar kayi kuka, fa innaka lan tazuqa hadha laham, na rantsi da Allah ba za ka dandana wannan naman ba, hatta yasbi'a minhu sibyatul muslimina, har sai ƴaƴan musulmi sun koshi tukunna kafin kai ka koshi. Yace a fita da shi a ji a raba wa ƴaƴan musulmi. Wannan shine sayyidina Umaru, kaful adalati kenan, radiyallahu anhu wardahu annabi amin. To kun ga sai ya danna zuciyarsa. Ita zuciya ana son ka dinga danne ta, kafi karfinta akan komai. Shehu Usman bin Fodio radiyallahu anhu warda annabi amin, wata rana yana zaune, sai ya zo yana zaune a zaune haka shi da wasu, sai wani almajiri ɗaya daga cikin almajiransa sai ya zo da sauri, sai ya shige zauren amma da takalmi a kafansa.
da ya shige da takalmi sai Shehu Usman ya daga ya kalle shi, sai zuciyarsa ta raya mai, yanzu ina Shehu Usmanu mujaddidi almajiri na yazo ya shige gabana da takalmi ko ya cire takalminsa. Kun san da yake su waliyai ne bayan Allah, nan da nan sai istidraki, ni waye ni ina iya ganin kaina dan an shige gabana da takalmi. Kawai sai ya ce a kira wanda ya shige gabansa da takalmi, sai aka kira shi. Da ya zo ya ce na'am gani Shehu, ya ce na takalmin ka, ya ce gashi can, ya ce ɗauko ya ce sa. Shehu Usmanu sai ya kwanta ya buɗe ƙirjinsa, ya ce daidai nan tanin haguna yadda zuciya na yake, ka taka da takalminka. Ya ce ka taka, ya ce in baka taka ba zan sa amma bulala, taka. Ya taka da takalminsa, ya taka, ya ce to je ka abunka. Sai da ya tafi sai Shehu Usmanu sun koyar da kai, sai ya ce mata to ba shigewa gaban ki aka yi da takalmi ba, an taka ki, in kin isa ki fito kirama. Wannan su ne bayin Allah. To haka zuciya ake mata, an gane. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Ita shegiya ce, akwai lawama ko wanda za ta yi ta maka waswasi, ita ce duk take jawo wannan abu. Kuma kun san sharrin ta yafi sharrin shedan fa, sharrin zuciya. So da yawa akwai abubuwan da suke faruwa ana lakawa shedan, wallahi sharrin shedan ne, ba ruwansa wannan lokacin. Zuciyar ka ce, an gane. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahim. Ka saba wa shaydan, ka saba wa sharrin zuciya. Sai yasa ake gane, malaman sufaye sun ba da hanyoyin da ake gane sharrin shaydan da sharrin zuciya. Idan ka yi laifi amma ka ga wannan laifin kwaya ɗaya an samu israri a kansa, ana so sai ka saba wa Allah da laifi guda ɗaya. Kana kaucewa amma ana dawo da kai kansa, da wannan laifin ake so ka saba wa Allah. To ka ji a ranka ba shaydan bane yake zuga ka, zuciya ce, an gane. Amma yanzu kaman kofofin masallacin nan, la samaha Allah la qaddara, sai zamana a ce in ka fita ta nan kana da laifi 100, in ka fita ta can kana da laifi 70, in ka fita ta nan kana da laifi 20 misali. To idan ka ji an makale an ce sai ka fita a mai laifi 100, kai ka ce bari in fita a laifi 70, aka ce a'a sai a laifi 100 zaka fita, to ba shaydan bane, zuciya ne, ita ce take da kafiya. Amma in ka ga an ce da ka zo a ba zan fita a 100 ba, sai ka ji an ce to 100 ai an samu ragil dai 30 dai ga 70 ba zan je ba, to 70 din shi ma ba za ka je ba, to ko 20 din da ya mu fita. Burin dai ka saba wa Allah, to wannan kuma ba zuciya bane, shaydan. Shi burinsa kawai ko ta yaya, komin yaya ka saba wa Allah, komin yaya ka saba wa Allah. Shi dai burinsa kar ka samu rahama ta kowace kofa. Daidai da wata kissa da na taɓa baku na wani dattijo, ko ya fito zai je masallaci da asuba, sai ya faɗi. Da ya faɗi ya tashi ya wanke jikinsa duk taɓo, da ya tashi ya wanke jikinsa duk taɓo, ya koma. Da ya ƙara fitowa zai ƙara tafiya masallaci, sai ya ƙara shiga cikin taɓo, ya ƙara komawa ya wanke jikinsa, baya son kuma ya rasa sallan asuba. Na uku da ya zo, sai ya ga wani saurayi da fitila a hannunsa, ya zo yana baba barin haska maka hanya. Sai yana haska masa hanya, suna tafiya, ya kai shi a kofar masallaci. Sai dattijo ya ce to ai sai ka shigo mu yi sallah, ai za a yi sallah, ina za ka je? Ce ni ba da sallah. Ba ka sallah kuma amma ka rako ni masallaci, garin ya kai waye? Sai ya ce masa ai shi shedan ne. Kai shedan ne amma ka rako ni masallaci? Ya ce kwarai kuwa. Ya ce lokacin da ka fito na farko, da ka faɗi ɗin nan ka juya gida ka wanke jikinka, sai na ji an ce an gafarta maka kai. Na ce to ba damuwa dai, tunda kai kaɗai ne, kai ɗaya ban yi asara ba. Ya ce na biyu da ka faɗi, sai aka ce an gafarta wa mutanen anguwan. To da ka koma ka wanke jiki ka dawo na uku, sai na haska maka hanya don kar ka faɗa a ce an gafarta wa mutanen garin. To shi haka yake, kun gane? To haka shi ɗan yake. Shi kullun alkhairi, shi burinsa kawai ka saba wa Allah ta kowane irin hanya, sawa'un babba ko ƙarami. To idan kun lura da kuɗuban da muka yi yan uwa, shine abin da ake faɗa, yawaita istighfari. Shi manzo Allah ya ce li kulli shay'in thiqalatun wa thiqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu yana da magogi. Rigar kan ka wanke ta ba za ka sa ayon ka goge ta ba? Bakinka in yayi datti ba za ka sa brush ko asuwaki ka goge ba?
hulanka ba za a wanke shi ba, takalmanka ba suna da abin da ake goge su ba, kowane abu yana da magogi. Kafet ɗin masallacin ne yanzu yayi datti ba muna da tsintsiya da za mu sa mu share ba, to zuciyar kama in ta yi datti akwai abin da ake goge ta da shi, a goge wannan dattin. Manzo Allah ya ce shine zikirullah, zikirin Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da zikirin Allah zuciya take samun nutsuwa. Da haka yan uwa mu yawaita zikirin Allah, mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita istighfari, kuma mu tarbiyyanci zuciyarmu. Tarbiyyar zuciya shine bi wannan zikirin da kuke gani. Sai yasa malaman mu na dariƙa kullun zaka je a baka dariƙa, za a ce maka dariƙan nan za a baka menene hikiman ba da dariƙa, kamar likita ne kullun yanda ake faɗa. Ka je wajen likita ka ce ban da lafiya, sai ce maka ga ƙwayoyi, ka sha wannan da safe, ka sha wannan da rana, ka sha wannan da yamma. Su ma malaman ɗariƙa an ka zo, musamman ɗariƙan mu na Shehu Tijjani, sai mu ce kana fama da cutan zuciya, hassada, makirci, ƙulle-ƙulle duka yana damun ka, sai mu ce to ga magani. Muna da istighfari 100 muna son ka sha da safe, la ilaha illallah 100 ka sha da safe, salatin annabi 100 ka sha da safe, da yamma ma ka maimaita waɗannan ƙwayoyin na istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi. In ka dawwama akan haka zaka warke daga cutan zuciya. To wannan shine yan uwa, Allah ya sa mu dace. Mun fahimci yanzu insha Allah mala ya mana shimfiɗa mai kyau na abubuwan da ya kamata a takaita bacci da yawancin abinci domin gyaran zuciya. To wannan yana gwada maka manzon Allah yana takaita su. Manzon Allah baya bacci da yawa, baya cin abinci da yawa sallallahu alaihi wasallam, sai sa zuciyarsa tafi na dukkan halittun Allah tsarki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana wani sati. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.